Salamu alaikum. Gwaza. A Tanko ya za a yi ne? Na kwana biyu ka kuya. Yi wallahi rayuwar ce sai a hankali. Allah rayuwa ta yi tsada. Yi wallahi haka ne wallahi sai dai haƙuri wallahi. Haƙuri za Kuma ya tsada. Kaga ni yanzu sati na guda rabo na ci abincin da na goshi. Ai kai kana ci. Amma fa na gano wata hanya. Allah aboki na to menene? Balle ka iya ba. Ka faɗi mana ko ni ma ban ɗan Wannan ba za ka iya ba. ka faɗi mana. Dai ni amma kuma gaskiya na danna zuciya ta da ni. Gaskiya dai. Bara da in tashi in je in gwada in gani. To sai an zuba ni ma idan shawarar nan daga wannan zan yi. Allah ko Ai ina ganin in ban yi a wannan ba za ta kai mu. Shiga raka ni wajen malamin kawai mu je. Allah gafarta malam Aminu gaba wanda na ce zan kawo ma. Wannan shine bakon da kake cewa za ka kawo mu? Yi wallahi gashi nan ya. To yanzu ya za a yi. Bismillah bismillah. Malin talauci ya dame mu. To me kake ganin za a yi wa game da talaucin nan? So nake in yi kuɗi ko ta wace hanya malam kuɗi nake so shine na ce wannan yanzu ya raka ni wajen ka. An ce kai ko me aikin ka kamar yankan kwani. To haka ne. Aikin mu kamar yankan wuƙa yake. Amma mu zan baka wani wuri. Hakan za ka yi. Hakan za ka yi. Ba na son wasa. Bayan kwana biyu ina son ka dawo. In Allah da aiki bai kamar. Allah mana maganin talauci. Allah mana maganin talauci. Allah mana maganin talauci. Ko malam Barau. Kenan malam Barau na gode malam Barau na gode malam Barau. Ko malam Barau na gode malam Barau. Na gode malam. Mutane suna halin haƙulari. Ka duba ga wanda ka ci Antoni idan kawai. Allah ka mana maganin musifa. Ina da kula. Allah Tanko wai. Da gwaja. Tanko. Allah Tanko na ji kwana biyu ka san ga wallahi. Wallahi na ga ganin ka duk kai dukiya. Baka san sirrin ba. To a gaya mun sirrin nan ni ma inda dama ya in je ai harkar Sirrin nan na gaya ma ba za ka iya ba amma ban iya mana ni kowanne ne a gaya mun in dai na ji a jihuna da tudu ba matsala kawai kowanne harka ce ma ban iya. ba Ba matsala zan iya. Malam Ayuba ya aiki? aiki ya yi kyau malam. Allah malam ya kyau malam. Min sun ma'amin malam. Malam sakonka. A'a, to hajji wannan malam Ayuba. Hajji wannan malam Ayuba. Aiki ya yi kyau malam. To, Aiki ya yi kyau. ka ji abun arziki kamar da muga irin wa'annan hukun biyu. Amma Allah cikin ikonsa Allah ya kawo wani mun mai aiki mai tsawo. To shi kenan malam Ayuba. Na gode malam Ayuba. Godiya nake malam Ayuba. Godiya nake malam Ayuba. Malam Ayuba. Yau wannan gona ne da kuma Malam shi ma dai ya faɗi ma. To malam me ke tafi da kai? Malam ni wallahi ni kawai ni ko taya ma in zama kawo wannan in kudance in yi dukiya ko me ma zan yi. To Fita daga tsiyan nan da nake ciki. to haka aka yi. Yi wallahi. Arziki ai na Ubangiji ne. Allah ya sa. To shi kenan bari ma ka wurin. To ka ji abin da na ce maka? A malam a faɗi min da ƙarfi kawai ya ci. To abin da za ka inga cewa ya fat Daya. ana ji na ya fat ya fat Insha Allah. kada ba ka manta kar a samu sabanin malam kar a samu Ba sabanin matsala malam. Ba shi kenan Ya farfat ko malam. malam. Ya farfat. ya fat ina ne malam Ayuba na gode malam Ayuba Allah sa ka. ya san Allah khairu Sai da malam. Ya farfat. ka ji abin arziki da malam Ayuba ka mutu wani duba ne ka ji abin arziki da malam Ayuba ya kawo akwai wani mari ba za ta ga abin wannan arzikin ba
Ayuba. Me ke faruwa? Inna lillahi. Ina wannan abokin naka. Wallahi Allah. Shagwaja. Wallahi ya haukace. Ya haukace yara na gani suna taɓa. Wallahi bai yi ba wallahi ya haukace. Zo mu je ma ka gani.